محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar da karatun mu ya gabata, satin da ya shude mun yi magana akan taimama. To yanzu abin da za mu yi magana game da shi shine, in ya zankaji mu yu akila ko reza ta yanke ka ko accident ko wani ciwo, inda aka arwalla kaji mu, wani irin hukunci ya za ka yi? Ana arwalla hannaye da huska da ƙafa da kai da kunnuwa. To in yanzu an samu wani injury, wani rauni, to yaya za ka yin wannan? Kuma mu sani cewa abubuwa na ibada ba duk wata fatawa wadda wani malami ya yi taka zama contradiction ba. A'a, yana yiwuwa Imam Malik ya yi fatawa, Abu Hanifa ya yi fatawa, amma fatawan ba zo iri guda ba, kuma duk daidai na, babu matsala. Akwai wuraren da fatawa da an yi ta ba daidai ba, to hawa bisa gare ta illa na, kamar fatawa ɓataccen aure, aure ya ɓaci, mutum shi fatawa auren na nan. Da fatawa duk wani abu wanda ka dangantaka da shirka da Allah. Amma ana magana arwalla, kamar bayanin da mai tambayan mu na jiya wanda ya magana huffi, shina yiwuwa wani shi yi bayani yadda aka shafa don lura da wani abu, wani shi bayani ya nuna ba haka aka ga da aka, kuma kowane su akwai abin da ya dogara da shi. Amma wannan bai samuwa sai ya zama mutum ya fahimci ilimi, kuma ya san abin da aka ce ma research. Shi research, in mutum yi ka ilimin research, yana iya zuwa ta yi bincike shi gano abin da kai baka gano ba. Amma kai ga ta ka fahimta lokacin inda ka tsaya ya yi. Amma in ya yi ma bayani yadda ya research ɗin, to sai ka kai ma ka koma bisa ga fatawa ce. Amma ba a cewa bisa kure kake sai bincike ya bayyana, an zauna kai ka fahimta, shi ya faɗi nashi fahimta, a ga wanda ya yi proven ko wanda ya ba da hujjoji sai a hauna shi. Saboda haka mu sani abubuwa na addini, wasu ababe ba za a iya gano haƙiƙanin abin da suka magana ba sai abin da bincike ya basuwa. Shi ko bincike haɗi gare ko yaushe an ka wata hujja ta zama available, ana ƙara cikin research. Shi babbancin bincike da wahayi, shi da an yi wahayi annabi ya ce abu kaza shikenan. Amma in malami na wani abin nan, yana yawa bai ga wani hadisi ba. Da yawa malamai, akwai malaman da sun kace da yawa, manyan malamai da sadar da suka hannun sake suka in suna sallah, kuma ga suna da ilimi suna karantarwa. Amma da suka je wasu ƙasashe suka ga littafai na hadisi suka karanta, sai suka kama ci gaba da riƙa abin ga hannaye. Saboda mi? Saboda lokacin littafan da aka gare su available, littafai na research inda aka gare su ba su da wannan bayani. To shi musulmi sun aka koyo shi game da ilimi na addini, hisan amana ce hisan ilimin nan addini nan na Allah. Duk lokacin da ya samu wani bincike wanda shi addini, to shi rungume shi, kada shi yi jayayya, kuma kada shi sa girman kai ga ilimi. Ilimi ya wuce a yi girman kai, ka ce wai ka yi haɗa kai ka kewaye komi ka sani. A'a, Allah ɗaya san komi. Da gaibi da wasu ilimomi ya sanar da wasu manzanni, wasu gaibobi wasu ilimomi ya sanar da annabi. Alamul ghaib fala yuzhiru ala ghaibi ahada illa man irtadi min rasulin mai tafsir ce awwaliyin. To amma in haɗa ga ilimi, Allah ɗaya haka nan. To kakka yi girman kai, ka ce in ka abin da ka faɗi ko abin da ka gane, dole shi ɗaya na daidai, ba daidai na ba. Koko ka yi fatawa a ga wadda ta hita, ka ce kai ganin ka in ka koma ga wannan awa ka kasa, ba komi na ba.
manya-manyan mallamai sun faɗi abubuwa sun kaga wanda ya kuma sun kawo sun kawo shi so mu sani dai wannan addini matsayin amana shake addini na Allah na malami ba wai addini ne na ba a saboda Allah ya kaddaro shi da san abu ga wannan addinin sai ya zama abin girmama saboda haka wanda Allah ba ilimi na addini dole a girmama shi saboda mi kaddarwa ta ta Ubangiji Allah kaddaro ya gane fasalun fasali idza kana fi adaa'il wudu'i aw ghayri hajurhun idza indan dai jurhun rauni miki injuri kana ya zamo fi adaa'il wudu'i ga gaba arwalla cikin gaba arwallanka ga hannunka mashin ya kashe ka ko wani abu hannunka ya goge ya yi jini yanzu akwai rauni aw ghayri ha ko wani gaba arwalla kila gaban mutum ko cinya ta yana da rauni kuma zai wankan tsalki shina da rauni wa hafa ya tsoron min gasilhi wankin raunin nan bilma'i da ruwa shi wanke shi yayi tsoron fawata nafsi kuccewa raine shina da rauni ya ji likita ce ana sa maurin nan ruwa bai warkewa in mikin nan ya dade yana ya zama infection ko wani abu ya rasu ko ku a wurin nan ku nama ta cizai da ya sa ruwa ciwo tashi zai in ya zamanto akwai rauni yayi tsoron kuccewa raine aw fawata manfa'atin ko kuccewa amfani shina da kuɗi ne 150,000 likita ce in dai wurin nan ana sa ruwa to gaskiya sai an kashe maganin gaba kuma maganin zai ci kuɗi da yawa amma in ba a sa ruwa zai warke aw ziyarta maralin ko tsoron karuwan ciwo yana jin radadi ya jimu ya accident an yi mai address ga lokacin sallah ya ga kawa tayi an sa mata bandage in ya wanke ta ciwo zai karu aw ta akwada burin ko jinkirin warkewa kamar yadda mun ka ce wurin in ana sa mai ruwa zai dade bai warke ba aw hudusu maralin ko faruwar sabon ciwo ya jimu ko yana da rashin lahiya sai likita ce to in yana arwalla da ruwan sanyi ko yana taɓin ruwan sanyi wani mimoni wani ciwo zai shiga wannan zai haifar da wani ciwo kamar a ce mutum na da mura a ce in bai bar shakarwa da wanke fuska ba za ta canza ta koma ta ƙaru ta zama kamar a ce ciwo ya koma kuran ne haka wani ciwo zai shigo kila daga mura zai koma asma ko wani makamancin wannan shine ta ahudu su maralin ko haro ne ciwo fa innahu haqiqa shi mutun yamsahu yana shafa alaihi gare shi to yanzu ba wankewa za a yi ba shafawa za a yi kana arwalla kafar da mutum ya ji ciwo an ka sa mata bandeji in ya kawo gare ta sai ya sa hannu ne cikin ruwa sai ya shafa ta ko hannun nan da ya ji da ya accident ko wani rashin lahiya sai ya sa hannu ne sai ya shafa kamar da aka shafa kai kamar da mun ka sani ko mun ka shaji annabi ya ce muna wa kana Allahu bikum rahima wa kana Allahu Allah bai gushe ba rahiman mai jin kaina bikum gare ku Allah na tsani muna sauki duk wasu abubuwa da muka wahal da kanmu to ba daga Ubangiji na Allah ya zan mai jin kai mai tausasawa gare mu saboda haka sai ka shafa ga wannan raunin shi na ce fa inna huwa haqiqa shi yamsahu yana shafa alaihi gare shi fa in lam yastadi lamasaha in bai samu ikon sha alaihi gaurin inda yake da rauni bai yi wahi shafa fatar jiki ne wurin nan wurin ya yi damage da ya shafa ciwo zai ji ko ta matsala masa sai shi shafa alal jabira bisa ga jabira wahiyar dawa ita ce magani Allah zai wannan ya ji'al da aka sanya wa alaihi gare shi zai arwalla ya ji mu an sa wani magani zai shafawa ya ɗebe maganin ya shafa ya mai suwa to in ya zamanto wurin nan bai ya shafawa bisa wurin nan don ciwo to ya shafa bisa ga maganin nan shi na ce wahiyar dawa shi ne magani allazi wannan ya ji al da aka sanya wa alaihi garoni
فإن لم يستطع لمسها إن بيسام إيكون شهوة بألها غريتا مساها شهوة على الإصابة بيسا غنات لنند أنكي ولو على الزائد كودا بيسا غنات لنا غير المقابل بامي دوران شهوة للجرح غروني كودا غا إياك عند روني هكي أما لكتا يتلوي ويوى دا إلي حيا وطورين بيدي دي دوران با يا كما أتي يا جيمو غهنونا tsakiyar hannu tsakiyar zira'i amma likita da ta halawaiwayi sai ya sakalle ya halawaiwayi har kusan gaba ɗaya gaba hannu to in ya taho shahawa zai duka ba sai wai dole shi balwale ya shahe wanki sauran shahawa inda raunin shi ke ba duka inda likita halawaiwayi zai shahawa gare shi ko da ya ƙaru ya wuce wurin da rashin lafiya yake kafas din awa tsaga in awa mutum tsaga ga iyakar inda take likita ya tsage ko wani abu an yi aiki amma sai an kasa abu mai hwadi an karuhe to duka inda wurin ya yi occupying duk zai shafa inda abinda likita ya tare ba dole sai ainihin nan wurin ba wa imamatin haka nan yana shafa ga rawani nadi hifa da an kai tsoron bai na tsaha cire ta ya ji mu ga kai sai likita ya lawaiwaye mai a wa rawani da abin to in ya taho shafan kai bisa ga wannan abu da likita ya mai zai shaha ba sai an ɗebe shi ba za ka ga mutum ya accident ya ji muka kai likita ya lawaiwaye mai kai da kyalle to ba a cewa in zai shahan kai duk zai sallah sai ya banye ya shaha a'a zai shaha sama wannan nadi da likita ya mai babban matsala dai mutum lokacin sallah ta yi kitsa shi ta don ganin bai da lahiya wala Allah kila ajalina ciwon gada ya shiga kila jimuwa gada a gare ga kai kila ajalita da an yi kwana ɗaya kwana biyu zai rikice sai ya rasu dan dama shi ajali bai da kaɗan bai da yawa duk da kaga ɗan rashin lafiya ya shige ka to ka tuba yana yiwuwa ajalina to yan ajalina ka ƙi yin sallah cikin lokaci kana cewa sai ka warke ko kuma kaga tun da baka da lahiya ka zama da sukwara daga ibada ta yi zanne ɗaya to yana yiwuwa ashe ajali ya taho duk ibadatin da ka yi ƙarko bai kyau ba shi na aka roƙi Allah ƙarshe mai kyau da in mutum ya ƙi yin sallah yana bisa ga hankali ne har lokacin ta ya hita ya rasu kuma to ko ya ta salloli masu rasu mala'iku da an kai cikin kabari za su ɗauki mutumin banza za su yi aiki da lokacin nan lokacin da ya rasu kamar yadda mun ka sani ko ga duniya akwai muhimman abubuwan da halin ga aka magana mi kake yanzu mi gare ka yanzu da sauransu to ita ma mutum in ayi mai nadi wa imamatin da nadi hifa da an kai tsoron bane zai hace rate amma in likita ya ce wanga nadi da nema ko ka cire babu komai duk lokacin da ka ga dama ka sa in ka ga dama ka cire amma ka zan ka sa in za kana yawo don gudun infection to wannan in za ka sallah kana dai aji abin ka kai ka koma nada amma in ya sama ya ce sai ranar ba za ka da bude ka gani in akwai ci gaba in ba progress zai da wani mataki to baka banyewa kai ka ce kai shanka kace son addini kaka kai sai ka banye to kai lihi kai dai shahwa sama wai shartu an shardanta fil masahil mazkuri ga shahwan gar an ka ambata an ya kunu dullu jasadihi mahiyan jiki ne ya zama sahihan lahiyai au jarihan ko mai rauni shahwan gar an ka ce a iya kiyayewa kamar yadda aka bayani fiqihu shi shina bayanin hadisaina shahon gar an ka ce an shardanta mahi yawan jiki zama lahiya lau duk jikin mutum lahiya lau yake hannu ne ɗaya na adda matsala an kala waiwaye ko kai ne ko ƙafa ce ƙafa guda to sannan na zai arwalla ga sauran jiki ya shaho wannan amma in ya zama tukila duk jiki ne ya yi rauni na to taimama za a yi bayan abin da zai yi amma inda kaka arwalla kana arwalla ka shaho inda addade ka wanke to in ya zamanto mahi yawan jiki lahiya laushi wannan gaba tana da matsala amma in duk yawan jiki rauni na mutum ya hadarin mota ko ina ne miki na ko ina bandeji na to hukunci ne za a yi bayani ne ko mutum ya gobara kone ko ina ne miki na wannan kila hannu guda ɗaya lahiya lau ko kafa guda ɗaya lahiya za a yi bayanin wannan amma wanga shahwa da an ka ce kai arwalla ka wanke huska ka wanke kafa ka shahwa kai inda adda rauni ko ka wanke huska ka sha hannun da adda matsala ka wanke kafa ana maganar rabin jiki shi na ce an shardanta mahi yawan jiki zama lahiya lau ko zama duk mai rauni na
wala tadarraru kuma an shartanta ba ya cutuwa idza gasala sai iya wanke lahiyayye in ya wanke lahiyayyen ga shafa ga wancan wanke lahiyayyen ga bai jawo illa ga wancan amma inda wani ciwo na gare likita ya mai aiki yace amma in ina taɓin ruwa akwai matsala amma nan ka a sa mai ruwa shi amma ainihin jiki ne gaba ɗaya likita ya rubuta ya son ya zama tube taɓin ruwa to shi ma ba da shi cikin wanga hukunci ba saboda hakan ga wanda adda wani ciwo kila na sikila ko wata matsala kila ya jimu amma in ya kama arwalla likita da auna sai ta aida ya kama arwalla cikin sanin ga zai ciwon kashi kasa ce na za su kama tauna ya kama rashila to ba iri ne aka magana a wanda ko ya wanke wa'anga kafa can daban take kila da ya za ta bisa kujera ko tebur yayi arwalla te la ya launa sai shahita bai da matsala amma in ya zaman to akwai munasaba ga wankin ga ciwon can to shi ba da shi cike ba duk dai addini yana kokarin hide kare wato sauki gare mu kawo sauki hanyoyi na saukakawa dan jin kaina ubangiji gare mu shi na ce an shartanta bai cutuwa in ya wanke lahiyayye fa iza kana ya tadarraru in ya zahina cutuwa bai ga sai sahihi da wanke lahiyayye in ya zahina cutuwa kawaccen ita adda matsala amma likita ya ce in ya tabi ruwa zai ga jiki ne gaba ɗaya sai ya samu freezer ta buga kamar da mun ka sani ga sanyi in sanyi yayi yawa garkuwar jiki za ta kama aiki ta kama probiotic din zahi ga jiki ya zama to in mutum na magana kaga har kina hatuwa tana kokarin ta don daga cewa sanyi bai halaka ka ba to in tana irin wannan aiki likita ce a yanayin ga yake cikin yana taɓin ruwa garkuwar jiki ne za ta iya samun matsala saboda sanyin zai sa ciwon can idan bai warkewa ko makamancin wannan shi na ce fa iza kana tadarraru in ya zahina cutuwa bai ga sai sai ga wanki lahayye aw kana sai ko lahayye zan kalilan kadan jiddan kwarai ka Allah ya buka a komi bai rage ba ga jiki ne illa dun sai hannu aw rajulin ko kafa guda duk ya ji mu ko ina hannu guda dai Allah ya lauko kafa guda koko ina arwalla akan ciwon ga da aggare garkuwar jiki ne tana samun wata matsala ga bayanin da likita ya basuwa kamar da mun ka ce in ana zahi garkuwar jikin mutum za ta yi kokari ta kama kawo sanyi don zahi shi halaka shi haka nan in ana sanyi za ta yi aiki ta ga cewa ta samar da zahi to in akwai irin wannan ga bayanin likita to fa inna wa iqashi la gasul sayha bi wanki lahayyan can zai bar magana arwalla wala amsa ba hin shaha ala aljarihi ga mai rauni bal ba haka nan bayan ta kilo yana cirata ila taimum zuwa ga taimama wanda ya ji mai hadari ko kuna matacci zai ko wani abu likita ce kashi tabi ruwa in ya tabi ruwa wato hina ya illata ciwon can koko zai cutu to shi koko ya zamanto ya yi haɗari kila hannu ɗaya Allah ya lau ko ina an samu bandeji to bai cewa ya wanke hannun ga hisha ya sauran a zai koma a kawo mai ƙasa ya dafa hisha ya hannu a ne hisha ya huska te yi sallah shi na ce yanta kilo yana cirata ila ta mumi zuwa ga tayamma wa iza ta'azzara masahul jarihi in sha han mai raunin ya wuyata gashi yanzu tayamma aka sun shi amma da an taɓa wurin ciwo akwai kila sabon accident nan ya hadari kila ayyama allura pain reliever ta dan zogiya rage da daddar na hadari misali su hata waye ya waye gari cikin tsananin radadi don kamar da likitoci ka bayani akwai radadin da in yawa mutun yawa sai kaga ma ya rasu to in ya waye gari ya hadari kila jiki ne na mai ciwo to ba a cewa akan din kan ubangiji da rahama te ba a cewa wai he taimama kuma he goga wurin nan da kai shi na ce fa iza ta'azzara almasul jarihi in sha han mai raunin ya wuyata bi haisu lokacin da ya kasance la mkinu wa ushayan aza kun bai samu alaihi ga wurin nan wala mulaqatu kuma haduwa ta ba ta yiwa bil ma'i da ruwa to fa in kana fi mawdu at-tayammum in ya zan wurin nan gaba girin tayammama na hannuwa na da huska
wala amkinu masuhu kuma shahwate ga tayama ba ya samu ailan ko bi turabi tuda taraka hu shabar wurin nan bila masahin babu shahwa wala gasalin babu wanki ashe fatawadda wasu gayi su ce mutun ko hina asibiti wai ya hadari sai dai ya tayama haka sallah ba fatawata ta ilimi ba akwai masu cewa hakan zai bar wurin nan babu wanki babu shahwa waga sale sai shi wanki masu wa wani wannan a ce inda wanki ne ko shahwa tai ba ta da matsala ai fa in lam yakun fi ada at-tayammumi in bai zama ga gaban tayammuma ba fa inna haqiqa shi ga sunan sayyi haina wanki lahiyayye wa tayammumu shi tayammu alal darihi ga mai rauni على أحد الأقوال العرب أتبسط قدنزن تطوكا قراه دوكا دي مسانتي وابا أجنك يتسلى غلوكا تنتا سيدي أي أبن دي كماتنا شاوا كو أروالا كو شاوا دا أروالا كو شاوا إندك يو أي سلى سلى تنا مثلا أغير أبنجي جينا kuma ya hadi cikin Qur'ani Allah tabaaraka wa ta'ala ce inna salata kanat al-mu'minu kitabun mawquta to ba a dauke ta ga lokacin ta sai abu na rashin hankali wanda ya rashi laha ko hadarin mota bai san inda yake ba yana maganganu ba a magana ta amma wanda ya san duk inda shike yana jin ciwo to sai sallan nan koda da nishi na shina malaman fiqh sun ce nishin mara shila mu ba ta fara abin gahorta na amma matsalar da aka fuskanta sai ka ce asibiti ka isku mutane ga su kwance ba su da lahiya mai jinya ta hi sallah su suna nan wai ba su da lahiya wani ya dauki cewa wai rashin lahiya cikin uzura to uzuri jinin haila jinin biki su uzura ko wanda hankali ne ya tabu amma matsohon mutum na bisa ga hankali ne ko oxygen za a samu inda ya san ibari ya san inda shike to shine sallah ko da imani na imani yana kwance Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd Allah sai sallah haka ai annabi ayyub ya dade ya dade ga wasu kawalu ya ma wasu an shekaru su kawalu watanni yana sallah kwance komai bai iya dan shi daya ce wai annabi ayyub wai yana wa Allah ibada na don wadata da arziki da lahiya Allah ya ce ina da bayu inda kowane hali suke ce ba su mancewa da ni kuma ko mun ga bayan Allah mun ga malamai bayan Allah wanda ciwo bai hana musu ibada ba da yawa wasu suna kwanance ba ciwo ya kai ciwo da kansu sun suna ce Allah ya sauka musu Allah ya sauka musu amma a lokacin sallah su ce sai maka musu su yi sallah to abinda za ka ta yi na yanzu kana lahiya lau shi zai karfa ma imani amma in zama to in kana in harkokin aure ko harkokin biki ko kana barin sallah ba ka sallah to in ka shiga yanayin nan sai ga imam mutum ya ma magana sallah ka jira baka takaici baka da lahiya amma in ka rike ta tsakani da Allah bil haqi wannan lokacin ba kaina za ka yi ba daga imani na sai ruhinka in mutum kyautata rayuwa ta kyautata ruhi ne yana samun wasu ƴan maziyoyi na rayuwa waɗanda kai ka san ba aikin mutum na ba to amma in ya zama mutum bai rika abin da muhimmanci ba yana yi na bisa ga ɗai al'ada bisa ga shawa an hito kowa hito a ta sallah to an samu matsala to musulmi iya ibadodihi san yadda aka abuwa kai ya ce wai shi yana da satanci ko garantin cewa wani abu bai faruwa da shi mutum yana ya faɗa halin da babu mataimaka shi wani haɗari yana wani wuri ba a san shina nan ba kila da ba isha ya yi haɗari cikin dare amma da wani ya ba mu labari ya sun yi haɗari da daddare sai da sahe sun ka samu mataimaka daga shi zan bai ya komi ga wasu abin to irin wannan in su bayan ta yi tayammuma ɗin shi kai shi sallah wala allazin na zubar luhazi rasuwa kaga ya subhan ya yasa amma in bai sai da aka abubuwa ba yana nuna jiran sai mutane sun to da jini ya buge sai da unconscious in ya taimala ku ba su yi ba su dauka ma excuse
ba su tambaya ta ai bai sayar akai ba su yi mai uzuri inda ana ba da uzuri ai da su Fir'aun da sun ba da uzuri su Harun sai su Allah ya hankuri to mutum shi tsaye sayar da aka ibada yace bisa ga ɗayan zantuka guda hudu wa iza masalal jabirati summa naza hali da wa'in au gairihi aw saqadat bi nafsiha bazara masu alaiha wa iza masaha in mutun yayi shafa alal jabirati bisa ga takaddan magani jabira likita azama filasta yace kakka bude katuwar wallahi ka shafa sama za kana masallaci eh kaga ta fadi ta daibe ta fadi ka doko ka aza to shi aka magana nan shi na ce wa iza masa in sha Allah jabira bi daga jabira takaddan magani summa naza hasan na ce tani da wa'in dan magani au gari ko wani au sakada ko ta fadi bi nafsa da kanta badar masu Allah ya shahan nan da ya baci ka ji mu aza filasta ko wani abu ka shafa zaka ar wallah zaka da masallaci ta fadi to shahan nan sai an ta an sake shi tana cinewa shafa ya baci ko kuma bayan ka ar wallah ka shafa gare ta sai ka ce ka cire ka sa maganin da anka baka ka saka koma to shahwa ya baci wa iza radda in yan mai sheta fala budda ba maka min almasai sanin shahwa na biyu ko shahwa na biyu ko abin da ya haushi na wanki in yan mai sheta dan ciwon na haka nan sai hi shahwa na biyu in ko da likita ya rahimace kullun hi shahwa kai bude ko ta fada ya ga warke ka ga lum a wanki ya hau sai wanki in kuma ta nan lahal sai a ta a saki shaha to shi ma na ana samu da yawa mutum shi ar wallah sai shi dai bai sa magani mai suwa kuma hi sallah to shi ma sai an mai da shaha kuma cikin iko Allah nan fasalin ya kare so in Allah ya so nan za mu ajewa abinda abbayanin wanga babi duk wanda adda rauni ga wurin ar wallah to ba shikenan gaban nan wai ba hukuncin ta fadi ba a hukuncin ta a shafa bisa ga wannan rauni ai ar wallah a shafa in shafa ya zahina da wuya to hukuncin ta a shafa sifa ar wallah in hina da wuya shikenan za a bar shafa dan cuta ko wani makamancin wannan na'am kuma da ke bayani kace wani mutum ya shafa na'am jabira na'am sai kuma daga baya ta ce ta cire eh zai sake wani shafa eh da aulana eh to ina misali in mutum ya aula sai ji an kai shi aski ka hin shi sallah zai sake wata aulana ko wani aski ko wani a shi malamai sun ce aulalar shi tana nan eh ko cire akai ha do aralla shi tanan daga cikin abubuwan da ka warware aralla ayin ka duba abubuwan da ka aralla alisa wasu babu wa'annan ciki aralla in mutum ya yi ta da mutum ya yi ta ya ɗauki hadasi ƙarami na mai tsarki na to akwai abubuwan da ka sa hizan bai da wannan tsarki to cire aka habe daga ciki mutum da ya aralla ita aralla sifar gatata sifata ta mutum hukuma mai tsarki ga addini ba wai tsarkin ya tsaya ɗaya ga huska nan wuraren da ya ga wanke ba duk jiki ne ya koma mai tsarki halatta ya dawa fiye halatta ya abuwa to akwai abubuwan da ka ɗauke shi bisa ga wannan in hadasi na taka ka ga wankewa zai kuma yana nan da arwallah ce bai cikin abin da zai kaurar arwallah ka ga sai mutum wasu sai wanda ba su ilimi sai su aza ko in ka taka najasa sai ka sake arwallah to ko mutum ya shiga gulbin najasa ya ƙetare darwaye jiki na ezi arwallah tana ita arwallah tsarki na wanda mutum yayi wanda zai bashi dama shi ya zama mai tsarki bai da rashin tsarki to wannan tsarki akwai abubuwan da kawo shi iska fitsari tashi shahan wanda aka sha koko mazi duk dai abubuwan nan da an kalisa suka bata a wannan tsarki da yayi kamar da tsarki shi ko na janaba abinda ka bata shi haila jinin biki hurujin mani magibul hashaba da sauransu shi ko in mutum yayi wannan tsarkin na janaba komai yana nan mai tsarki ne
to shine now now eh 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 yana magana yana tambaya ne game da allurar da aka yi yan kai sai likita ya ce ka a tabe ruwa to wannan irin allura yan kawo mutum ita zai cira ta daga arwallashi ko mata mama tunda can ya hudu ya ce in an yi tsoron shutuwa to wanga magana da likita ce ana yi zuwa wurin arwallah sai ruwa ta tabe wannan inda aka wancan abu in ba a tsoron matsala komi sai shi arwallah ya shaha ga matsala to tunda an cika shi tabe ruwa yanzu in ya tabe arwallah matsalar ruwa na ya tabe so zai cira ta ya kaurace ma ruwa shi koma shi taimama ta wannan allurar da likita ya mai zai ta shi taimama shi sallah har lokacin da likita ya ce mai shi tabe ruwa Allah ya ce wala tulqubi aydikum ila talukat qur'ani ya hana ka kada kanka ga matsala wanda kaka iya halaka an hana saboda haka mutum zai cira ta ga arwallah shi koma taimama amma bai bari lokacin sallah shi hita ba yi ta ba so insha Allah nan zamu ajiya su ma masu tambaya jiya masu tambaya game da huffi waton shi huffi ba yana da dangantaka da sanyi na ba ba hukunci guda na ba ana sanyi dai ya ce ana sanyi ko shi arwallah sa'ane shawa ga safa ko huffi to in ka sa huffi shawan nan da kaka ba wai dan akwai sanyi na ba ko ga zahina kai arwallah ka sa huffi in kai saki arwallah shawa za kai shi shawa ta shi huffi wai sawa gare sannan in mutum ya sa shi yana liƙewa ga jiki ne na kamar a ce irin takalman ga da mutane ka sawa masu aikin teeth kwalta su amma a yi su na fata to hukuncinsu ba hukuncin sanyi na ba shi hukuncin sanyi an yi bayani in mutum na tsoron rashin lahiya ta yamma inda da za ka yi arwallah mura ta kama ka ba wai arwallah za ka yi ka shafa ga huffi ba ka shafa ga abin da a'a taimama za ka yi koko kana tsoron ka yi arwallah ka wanke ƙahunanka kila kana ciwon ƙashi to ba maganar wannan na shi huffi magana ta an yi rangwame ba sai ka cire shi ba larabawa suna sa shi suna ta cikin sahara to tunda an kai rangwame har yanzu wanda duk sa huffi da bisa ga tsalki to in zai saki arwallah an yi mai rangwame ba sai ya wahala cire shi ba kuma shi huffi in ka sa shi duk abin da ka tako bai kai kafaka da za ka ce ka taka yi tsari dan shi na sa malamai da yawa waɗanda ka shaha ga su a ba ko san da muna university ba cewa muka sun yi kure ba mu dan kamar ne bayani research shi research ba kusa abin da mutum ya research ba sai kun zauna aka tantancewa amma inda safan nan da sun ka sa da sun je sun shuru abu mai hitsari zai kai ga kafan mutum shi huffi ko hitsari an kawa tsama bai kai kafaka ko da kaka cire shi kafaka tana nan kamar ka sa kuba shoes da fata aka yi ne shi ko wanga safa duk abinda koda ko cikin turda kai ta haya in turdan nan tana haɓin najasa to tana iya rairaye shi kamar ta zama awa abin ga ta shiga ciki ta kai kawa ko da za ka buɗe kana ganin wannan so ga malamai wanda an rashin fahimta Imam Malik sun su in ka sa safa sai ka cire ka wanke ɓok saboda duk wani abu mai iya shiganka sanda ba ka sa shi ba yana iya shiganka shi zai hina abin gana shina ragewa na yana karewa yana dan karewa na daga direct abu kamar irin suwaita ta tana karewa sanyi direct amma ba ta hana ma sanyi shi shiga amma da za a yi rigar leda misali a sama da sanyi bai iya shiga ka to ita irin wagga ta kada da za a watsa hoda ga safa ko a samu fila hoda a watsa ma ga safa ka jijjiga ka cire za a gane shi to shi malamai wanda da fahimta Imam Malik in ka sa safa ka ce arwallah za ka cire safa ka wanki
saboda duk abin da zai iya tabin ka oh kai na yuwa tana da wata kazanta amma da kana tsoron sanyi na da duk hukuncin mai sanyi ta mama shi koma kamura ta kama ko pneumonia ko wata matsala to sai ko kana ciwon kasa in ka wanke kashi to ba safa da ka saka kai ka shaha gare ba taima ma za kai amma wancan hoppi in kai arwalla ka sashi in kai ta a cikin kayoyi najasosi abubuwa da ka te ka shaha za ka ga kasa ne ya sifa shahar da an ka aza za ka jayo duk abin da ka ta ko na kashin awaki da kazanta duk da hannunka zai goge shi sai kai sallaka saboda haka wanga safa namu bai yana sa abun shiga amma ba da in abu bai shiga direct amma yana shiga dok saboda mun gani ka sa safa ka sake ka samu ragga ka sa mai hitsari ko wani abu ka aje sai ka taka da safa in ka tafa da safa sai ka take ka shafa an jima ka dan safan nan ya bushe zaka ji zuwa hitsari gare shi kuma ah ka za ka san hitsarin nan ya kai gare ta so amma wanda ya yi fatawa da wannan ba ka tawa ɗaya mutum shi fatawa ka ce ba gaskiya na ba ko ƙarya na don ba ka san research shi haɗi gare kuma akwai ilimin research methodology wanda yake ilimin research yana gano abin da ba gano ba ko da akwai material ga hannunka yana da ilimi wanda zai gano to ba a son malamai wani malami shi fata ɗaya wani hito ba gaskiya na saboda haka ko makaranta in ga mutum ya yi in ya ce malam wa Niger to ban ce ba daidai shi ke ba ya ce ga malam wa naija don ka'ida sai na ce na samu malamin nan mun zanna na kawo mai na hujjoji da bayanai ya kawo nashi sannan sai ya gano ni abba daidai ba ko shi abba daidai amma Najeriya ita aka cewa sauran mutane a sake musu fata yanzu in Saudiya ta akwai majalisar malamai za su tafi su zauna cikin ɗaki su yi fata shin azumin gane muka ce wa wasu a ce an gani ta a ce an gani ba a tsanna an kai matsaya ba mai hukunci to sai wa'an ga su ba da fatawa a in jama'a da sun gani annabi ya ce ya riga ya hawo mutane ko an sanar wa'an ga su ba da fatawa a sayyidina umar ya ce to hudusul nas aqaliyatu bi qadri ma hada sumina fujur ana kero mutane hukunci in an ga suna ta'addanci in mutanen na yawan ƙarya ana aita dokokin da yadda da magana su to duk sai ai kon azanna dai sai ai matsaya amma ba haka dai malam wani shi magana ba wani malam wancan ce ƙarya shi kai kuma wannan zai ce ƙarya shi kai bai da wata hujja ya ji ga malam wani malamana ce to ba daidai na ga ilimi ba ilimi duk wanda ya riga ya yi shi dole a girmama shi Allah ya riga ya bashi wani ilimi to abin da ya ce yayi bincike na binciken da yayi ba karyata shi sai an zauna da shi an ga abin ga kamar da yawa malamai kamar da mun kai bayani sai malami sai ya ce ma ai babu bota yanzu don kwace akwai bota ƙarya haka to iri ne kaga sai kun zauna kai mai bayanin Qur'ani duk abin da Allah ya ce kaza kaza ka lura sai sannan kamin kai ai Qur'ani Allah ya ce aw ma malakat aymanun to ai ma malakat aymanun din nan dukkan harin duniya da musulmai su koma gehe guda su ce bu sadda ba tana aiki ko a yadda ko ka yadda aw ma malakat aymanun haƙƙi ama ba a goge ta tunda ba a aiko wani manzo inda a aiko wani manzo ce aw ma malakat an shahid to aw ma malakat aymanun ko abin da mun san mallaka ko tura sun ka ta wayannan da abba daya ba tura sun ka ta shikenan kowa ya koma da dan sun ci suna nan haka in ba mai so ba musu suna nan don hukuncin Allah shi adda sama da ƙasa lillahi ma fi samawati wa fil ardi don abu majaza na magana ga da bature yayi da ita da magana banza do dai eh magana Allah ita aka aiki da ta sai da zai mutu shi bature nan in ya mutu ya koma wurin Allah shi ka gano magana Allah lalle ba wasa ta ba amma nan sai to mu kasance dai muna ladabi ga binciken da wasu sun kai muna girmama amma gaskiya abinda mazhabin Imam Malik da malaman da sun gabata sun ka tayi in mutum na tsoron sanyi shi arwalla wai shi taimama in yayi arwalla in huffi nasa shi shaha ko ga sanyi ko ga zahi ya halatta abinda mun ka hudi daidai Allah ya ba mu lada wanda mun kai kuskure Allah ya yi muna Allah ya ji iyayen mu da malaman mu da dukkan jama'an musulmi baki daya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina azaban nar allahumma hasina qimatana fil umur kulli ajrina min khizyi dunya wa azab al akhirah bi jahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillah